alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu musa annabi sallallahu alaihi wasallam muna muku fatan alkhairi da kuma fatan tabbata a cikin wannan zarafi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuke gani muna kawo muku rahotanni ne daga filin takuta ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan tawaga ce ta masoya annabi sallallahu alaihi wasallam da ta hada da gwanaye kuma alqur'ani gwanaye a soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam masu kallo da sauraron mu za su so jin cikakken sunanka. Sunana Muhammad Khamis Mustapha Liman wanda ake wa laƙabi da sifikan annabi sallallahu alaihi wasallam. A matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam ganin ka fito da babbar tawaga za ka taya mai gayya mai aiki fada kare na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A matsayin annabi wani farin ciki kake ganin yau ne Allah ya kawo mana babban farin ciki. Farin ciki na ba zai misaltu ba ganin irin yadda kowa ya fito, jama'a daban-daban daga garuruwa har waɗanda ba daga Najeriya ba, duka a wannan gari namu na jihar Kano domin taya ‘yan uwa masoya manzo Allah murna da ranar sunan annabi Muhammadu, wani bisa amsa kiran Maulaya Sharif Sani Jambulo da yake kururuwa a fito, kowa ya fito a yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam ganin yadda al'umma suke a yanzu suna da buƙatan ƙara ɗabbaka ɗabi'u na annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace. Wadda ɗabi'a za a wurga masa annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'u na annabi sallallahu alaihi wasallam domin ɗauka. To kamata ya dinga san annabi ya kwaikwayi annabi, domin duk masoyin annabi ba shi da abin alfahari kamar manzon Allah, kuma babu wanda kake saurin kwaikwayarsa irin wanda kake kauna. To akwai ɗabi'u waɗanda annabi ya tattare su ya ce ka ba wanda ya hana ka, ka sadar da zumunci ga wanda ya yanke ma, sannan kai afuwa ga wanda ya zalunce ka. Idan duk ka rasa wannan, manzo Allah ya ce wato ko da a bakin rijiya ne kaga wani zai sha ruwa, to ka jawo ruwan ka zuba masa, kuma ba ka da abin da za ka ba mutum, to wato ka taya shi yin nasa abin. Don kai wannan ka kwatanta ɗabi'ar manzon Allah, kuma ga alfaharin ɗan adam shine ya rayu yana kwaikwayon annabi ko yaya ne. So da haka lallai mu zama muna kwatanta ɗabi'ar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya sosai masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam.